Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Yanzu wannan matarsa ce? Matarsa ce mana. Gashi nan tana postin ɗin hotunan shi kala-kala. Ke ni fa har jira nake naga ta yi sabon postin. Gaskiya fa hajiyar nan tana hutawa kuma ta yi sa'a. Lallai ta ji kuɗi. Tana hutawa ba. Awata, ko kin san me sunan account ɗin nata? Sunan account ɗinta Madina OH. Hutu, iya hutu. Gaskiya fa matan nan ta samu duniya. Kuma kin san ba 'yar kowa bace ba? Kawata, ki bani shawara. Na kama da son wannan alhajin. Wallahi ya gama tafiya da imani na. Ga wuta, ga kuɗi masu kyau a hannunsa. Duk yanda zan yi in samo shi, sai na samo shi. Ko ta Instagram ne, ko ta Facebook. Ya kika gani? Gaskiya ta inda zaki je ki sacin din sunan shi ban sani ba. Ita da ba sunan shi take sawa ba, sai dai kawai ta yi posting da kalaman soyayya. To yanzu ya zan yi? Ko kin san matar tashi? Gaskiya ban san ta ba, amma akwai wata kawata da ta santa. Maybe mu samu namba a wurin ta. Ki kwantar da hankalinki, yanzu dai ina maka dosa. Kin ga dai tun shekaran jiya ba mu wani sabon latest photo na mu posting din su ba. Yawa, akwai wani sabon restaurant da aka bude a Nasarawa GRA. Yanzu abin da zamu yi, ki zo mu je mu dauki Mimi, kawai sai mu fasa. Ko ya kika ce? Kawata, akwai nasara. Rayuwa da sartse zance, yabo tukwicin bege ko ba zai yi tasiri ba.
yanzu mu shahi. Ke kenan kullum aka zo gidanki, ke ce wanke-wanke, ke ce shara, ke ce girki. Ina tunanin ma hawanki fi ke masa ko? To in ban da abinki Asabe, in ban yi ba wa zai yi? Kin manta zaman aure nake? Yanzu shi Alhaji Awwalu saboda Allah ko irin yan aikin nan da zaki gani a gidaje ba zai iya dauko miki ba. Asabe kenan. Ke dai akwai rigima. In ban da abinki, yar aiki ai ra'ayi ce. Ni dai mijina na san ba abin da ya rage ni da shi. Ba wani ra'ayi, kawai son kuɗi ne irin namijinki. Sauko mu ci abinci. Me mun wai me kika dafa ne? Shinkafa da wake ce. Abin marmari. Shinkafa da wake ne abin marmari? To ai ni ba na iya cin abinci in ba nama. Kar ki samu damuwa. Ina da nama a kicin barin jan dauko miki. Dan mijina babu abin da ya rage ni da shi. Nagode Allah. Rayuwa da sartse zance yabo tukwicin bege ba zai yi tasiri ba. Acici. To, ashe kuna nan? Kwana dai sai wani shayi ne kike. Ba dole ba. Kuɗi. Ji wannan duk abincin duk ku kaɗai kuke ci ba dole ba. Me ya fito yi? Ba a saba ba. An samu mai fuka-fiki. To me zan yi? Idan na bari ya ban nan gun ban ci wannan abin ba, shi kenan na tashi daga aiki. Ni kuma da miyan kuka zan tarar. Na san babu a house. Dole ki ci. Ana yi ana ɗan ragewa a ci kuma a sake a tattara a sa a leda a zuba a jaka. Tsaya. Gaba ɗayan mu fa duk ƙarya ce. Ni fa na sani gaba ɗayan mu duk ɗan ƙarya ne. Don haka wallahi dole in ci a. Ɗakin ko kafet babu sai tabarma kina nan kina zubda mana musunci gaskiya ma ba za mu dinga fita da ke ba. Me haka? Ciki? Ki ci anan ki ci a can ina amfanin haka? Na ji. Ku mata kun kuma gida ku ta ihu ciki na ihu ƙwarar ɗin. Anya ma ko wannan kayan ba aro su kika yi ba kuwa? Na ma rasa kowane gara shashasha ne ta kwace mu kuɗin sayan kaza. Ka duba fa ke ce aro daga tsakiyan kanki har tafin kafa. A daidai a hankali. Gidan miji ba tabbas in kin ciwo gobe ba naki. Oh, haje a kiyaye. Kar wata ta je ta cire miki kwabe miki kaya daga sama har ƙasa akan abin da ya man zafi. Ke yarin nan ma mu daina fitowa da ita. Gaskiya saboda tana zubda mana mutunci jibi irin cin abincin da take. Amma dai ba irin naki ba. Fa ba cika son naman babbar dabba ne ba, na fi son naman rago. In ban da abinki, me laifin naman babban dabba? Wallahi mijina na kokari. Wani gidan shinkafar ma wahala take musu ballantana nama. Ba wani nan, ki sai an yi magana ki dinga wani kare mijinki. Barin tabbatar muke na kokari. Kin ga wannan wayar shekaran jiya ya siyo min ita sabuwa dal. Yanzu dan ya siyo miki wannan wayan shine ke murna? Rike wayanki. Wannan wayan tun wancan shekaran aka daina yayin ta. In yana so ya burge ki ya siyo miki iPhone 12 shine zai burge ki. Wannan wayar kika ce tun shekarar baya aka gama yayin ta? Kore kuwa tun wancan shekaran aka daina yayin wannan. Gaskiya Asabi ba na jin daɗin abin da kika min. Tun da kika zo gidan nan kike kushe min maji. Ba kya ganin duk wani abu da yake mini. Dan Allah ki tashi tafi. Shikenan, na bai
ki lafiya. Za ki neme ni za ki gane in gaskiya nake faɗa miki. Rayuwa da sartse zance yabo tukwicin bege ko ba zai yi tasiri ba. Wallahi kin ga tunda na fita ba a samu komai ba. Na yi tunanin dama idan na fita zan samu wani dan abu ne da za mu sa a cikin mu. Abin da ka fi so na yi fara da mai man kuli. Amma ina kika samu abinci? Ilu masu kitso ne bayan fitarka suka zo su 3. To bayan na gama musu kitson na dan harhada shine na dan dafa mana. Allah sarki Talatuwata. Na gode miki sosai musamman ganin yadda kike iya bakin gwargwado kiga cewar asirin mu ya rufu. Na gode miki kin ji Talatuwata. Allah yi miki albarka. Amin Ilu. To yanzu mu je ki zuba mun. Rayuwa da sartse zance yabo tukwicin. Ni ban san da wannan za ta nutsu wallahi ta. Sai kasa kin banza kan bacci sai kasanta. Ubangiji da ya halicci wannan yarinya. Kaga wata kyakkyawa. Wannan kamar ita aka ba biro da takarda ta zana kanta. Gaskiya kyakkyawa ce yarinya nan. To! Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan yanzu dole in mata diya. Dole kan mata diya. Abinda nake so da ke ki taimaka min in yi zabarin zuciyarki duk da na san ban kai ba. Kaga yar gari ya ta aiko. Da wuri haka. Wannan ai ina gani bari in koma WhatsApp zan fa sakewa tabbas zan fa sakewa. An fi sakewa kan gaskiya. Don tafi WhatsApp sai an fi sakewa. Sai an fi sakewa. Wadda kake ta waya ne haka? Ka hana ni bacci fa. Kamar iya da wa nake waya? Karatu nake yi. Wani irin karatu kuma a daren nan? To akwai wani lokaci da aka tsara aka ce za a yi karatu. Ke wai menene irin wannan tambayoyi haka? Yanzu nan na shigo nan wajen naga guri duk gabaki ɗayansa a wargatse. Ke abin da ya dace ki ba shi kike ba. Sai wanda bai dace ba shi kike yi. Kin je kin kwanta ana ledodi ko ina sai ni na kwashe na kai soje. Karatu nake na ga miki ke kwanda baccin ba abin da kika iya sai ki koma ki ci gaba. Duk kin bar guri kata kata. Sai ni ne nan na zo na dauke su na mai da su can wajen. Wannan wani irin tsari kike da Allah ki je ki kwanta. Ki je ki kwanta. Jima ki zo ki ce zazzabi ki ji wannan ki je ki kwanta. Rayuwa da sartse zance yabo tukwicin bege ko ba zai yi tasiri ba. Amincin Allah ya tabbata a gare ki sarauniyar mata. Ki dai kawai ki ce na rage miki mukami amma fa babu ƙarya. Wallahi kin wuce sarauniyar mata.
in dai a fagen kyau ne kin wuce duk wani tunanin da mutum zai taɓa tunani a kanki. Wallahi ni dai a duniya ban taɓa ganin mace mai kyan naki ba. A taimaka min in yi zabarin zuciyarki, duk da dai na san ni ban kai ba, matsayina bai kai ba, a taimaka min in yi zabarin zuciyarki. Aikwatin da haka ne kin riga kin samu, amma da Allah da Annabi ina neman wata alfarma a yi min ita. A taimaka min a tura min zafafan hotuna naki wanda za su taimaka min ko kuma in ce su taya ni bacci. A'a kai gaskiya yarinyar nan ta haɗu. To ai ni tun da nake ban taɓa ganin mace mai kindiri irin wannan yarinyar ba. Yau ka ce ni duk da wahala nake sha. Rayuwa da sartse zance yabo tukwicin bege ba zai yi tasiri ba. Taɓa ba zai gane ba shi arziki inda da akwai shi tuba a ɓoye ba da ma tsaya daidai matsayin ku haka bai dace ba ita ƙarya fure take ba mai ƴaƴa ce ba su kwa ƴaƴa kiwon rabbi ne ba da sangarci ba. A musulunci ita kwatsafta cikar imani ce matar gida jigon gida ba da ɗaukar ziga ba shi zaman aure sai haƙuri ba da tashin ba sai da ƙarfi ake ɗaga ƙarfi ba da lalaci ba sai da ikon ƙara aure za a daɗa a duba.